kamar yadda malaman tarbiyya suka ce dan adam ana masa tarbiyya ne iri uku. Akwai tarbiyya inma'iyya, annumu wan nama'i, wata abin da yake bukata a daɗa ma yaro saboda shi ma tunaninsa karuwa yake, shi ake kira annumuwal akali, hankalinsa yana daɗa cika, yana daɗa burin ƙasa, yana ƙara hauhawa. Akwai kuma annumu aljismi, shi kansa jikin canzawa yake yi. Akwai annumu al-ijtima'i, da ɗuwan ƙarin yawan mutanen da ya sani. Ta yiwa yanzu iya masaniyarsa ta tsaya ne akan gidansu kawai, babansa da babarsa da 'yan uwansa, watakila da dangin babansa da dangin babarsa da 'yan makota iya unguwarsu. To lokacin da ya je secondary school wani bodin zashi, bodin tana haɗa yara iri-iri, masu fito da suka fito daga gida iri-iri, da tunani iri-iri, da mahanga iri-iri, da irin riƙon da kowane iyayensa suka yi masa. To dole yaro ya san da wannan, shi kira annumu al-ijtima'i. Numuyinsa na ijtima'i yana karuwa, ma'ana mutanen da yake hulɗa da su, da wanda yake sabawa da su, da waɗanda yake sani yawansu yana karuwa. To kaga dole uba a da uwa ta ɓangaren mace da namiji su sa ido akan sababbin hulɗa da 'ya'yansu za su kulla. Kuma hulɗan nan takan zama wataran da jinsi iri ɗaya, wataran kuma da saɓanin jinsi. Ma'ana ya za ta yi hulɗa da 'yan uwanta mata da za ta haɗu da su a waje, kuma za ta yi hulɗa da maza da za ta haɗu da su a waje. Wani haɗuwan na dole ne, makaranta ce da maza da mata, malamai ne maza da mata, direbobi ne, masu shara, masu a cikin gida, da masu aikace-aikace duk maza ne. Ya za ta yi hulɗa da namijin da duk yake waje? Daga nan za a fara bambanta wa yara tsakanin maharam da gairi maharam, da na nesa da na kusa. Wani saboda daɗewar da aka yi yana kusa sai aga kamar ya zama an zama ɗaya, kuma shari'a a gurinta ba shi ne zama ɗaya ba. Wani kuma saboda an daɗe ba a tare, in ya zo sai kuma ya zama shi ne bako, bayan kuma shi ne shari'a ta yadda ya zama kusa. To kaga anan dole sai an wajen annumuwal ijtima'i din nan sai an nuna ma yara matsayin kowanne da yadda ya kamata su yi hulɗa da jinsinsu na mata in mata ne, da kuma jinsin maza. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.